Masu saurare Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya, kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan sandan Burtaniya sun kama mutum biyu bayan wani hari da wuka da aka kai a jirgin ƙasa a Ingila inda mutum 9 ke cikin mummunan hali. Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya bayan kirarin ana kisan Kiristoci, kuma tuni masana suka fara tsokaci. A gaskiya wannan barazana ce wadda babu daɗin ji kwata-kwata kuma bata dace ba. Kuma abu ne wanda ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta ɗauka da gaske ta hanyar amfani da kafofin diplomasiya. To gwamnatin Najeriya ta ce tana ƙara ƙarfafa hulɗa da ƙasar China wajen gudanar da ayyukan ci gaba. To muna tafi da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko zan fara da labaran duniya. Ana kula da lafiyar wasu fasinjojin jirgin ƙasa mutum 9 da suka ji mummunan rauni bayan wani hari da aka kai a jirgin ƙasa a gabashin Ingila. 'Yan sanda sun kama mutum 2 da ake zargi a tashar Huntingdon, inda jirgin ya yi tsayawar gaggawa bayan fasinjoji da ke ciki sun sanar da ma'aikatan jirgin. Shaidu sun bayyana yadda jini ke kwarara bayan da maharin ɗauke da wata babbar wuƙa ya daɓa wa mutane, inda ya razana fasinja suna ta gudu, wasu suka afka cikin banɗaki na jirgin. 'Yan sanda sun ce mutum 10 ke kwance a asibiti. Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya kira al'amarin a matsayin mummuna. Shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da ƙyalewa ana kashe Kiristoci. President Trump said he'd instructed the U.S. Department of War to prepare Wakilin BBC ya ce shugaba Trump ya ba ma'aikatar tsaron Amurka umarni ta yi shiri domin ɗaukar mataki kan Najeriya. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya kuma yi barazanar dakatar da duk wani taimakon Amurka ga Najeriya. Tun a ranar Juma'a, Mr. Trump ya sanar da saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake zargi ana hana mutane 'yancinsu na gudanar da addininsu. Najeriya dai mai yawan Kirista a kudanci da kuma yawan Musulmi a yankin arewaci ta ce a shirye take ta yi aiki da Amurka domin fahimtar da ita bambancin addini da ƙabilanci a ƙasar. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya cicciki gwamnatin Donald Trump a taron gangamin siyasa na 'yan takarar gwamna a Virginia da New Jersey. Ya buƙaci masu kaɗa ƙuri'a zaɓuka masu zuwa da su watsi da abin da ya kira rashin bin doka da sakaci da hauka da ake yi a fadar White House. Trump and the Republicans, they want you to think things only happen from the top down. Obama kenan ke shaidawa Amurka cewa Trump da 'yan Republican na son su yi tunani, domin wasu tsiraru ne kawai a mulki ke ɗaukar mataki, amma kuma a bar 'yan ƙasa da wahala. Mr. Obama ya yi jan kunne ga 'yan Republican kan gazawarsu na takawa shugaba Trump burki. Obama dai ba kasafai yake tsoma baki a harkokin siyasa ba, amma har yanzu yana da farin jini a tsakanin 'yan Democrat. Kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. A ƙasar Mexico, gobara wani shago a birnin Hermosillo da ke arewa maso yammacin ƙasar ta kashe akalla mutum 20 tare da raunata wasu da dama. Gwamnan lardin Alfonso Durazo ya ce gobarar ta auku ne sakamakon wata fashewa. Shugabar ƙasar Mexico ta bayyana jimami tare da yin umarni ga gwamnatinta na bayar da taimakon da ya dace. Hukumomi a Rasha sun ce wani harin jirgi mara matuki na Ukraine ya lalata wata tashar mai da ke Bahar Aswad. Wasu hotuna intanet sun nuna yadda wuta ke tashi yayin da sojoji ke kokarin kakkaɓo wasu jirage mara matuƙa da ke zuwa. Matatun mai da tasoshin ruwa na Rasha na cikin wuraren da Ukraine ke kai wa hari a yakin da take yi da Rasha. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Madalla sai kuma rahotanni. Kamar da kuka ji tun a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da kyalewa ana kashe Kiristoci. Mr. Trump ya ce Washington na iya shiga Najeriya da ƙarfin soji don kakkaɓe abin da ya kira 'yan ta'adda masu kaifin kishin Islama da ke aikata ta'asa. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na dandalin Truth Social a jiya Asabar, shugaban na Amurka ya yi barazanar dakatar da duk wani tallafin da Amurka ke baiwa Najeriya. Mr. Trump ya ƙara da cewa ya baiwa ma'aikatar tsaron Amurka umarnin fara shirin ɗaukar mataki kan Najeriya idan har gwamnatin ƙasar ta ci gaba da bari ana kashe Kiristoci. Shugaban, wanda ke da awar samun lambar yabo ta zaman lafiya a duniya, ya kuma yi mummunan kalamai kan Najeriya, inda ya ce Amurka za ta auka cikin ƙasar da a yanzu ta zame wulaƙantacciya.
Tun a ranar Juma'a dai Mr. Trump ya wallafa a shafin nasa cewa ana kashe dubban Kiristoci a Najeriya ko masu tsatsauran ra'ayin Islama ne ke da alhakin kisan ba tare da ya bayar da wata hujja ba. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta yi watsi da ikirarin cewa ana kashe Kiristoci ba gaira ba dalili a yankin arewacin kasar. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashe hankula da dama waɗanda masana suka ce ana kashe Kiristoci da Musulmai ba tare da nuna wani bambanci ba. Wasu 'yan siyasar Amurka ne dai suka fara huda wutan zargin inda a watan Maris ɗan majalisar Amurka Chris Smith ya kiran da a saka Najeriya a cikin jerin ƙasashen da ake da damuwa a kansu. Haka ma a watan Oktoba Sanata Ted Cruz da ɗan majalisar wakilai Riley Moore dukkaninsu 'yan jam'iyyar Republican suka zargi gwamnatin Najeriya da nuna halin ko in kula kan kisan da suka ce ana yi wa kiristocin ƙasar. Matakin sanya ƙasa a jerin ƙasashen da ake da damuwa a kansu dai na ɗaya daga cikin manyan tsauraran matakan da Washington za ta iya amfani da su a ƙarƙashin dokar Amurka. Matakin na ba da damar sanya takunkumai ko ɗaukar wasu matakan diflomasiyya kan al'ummomin da ake zargi da tauye 'yancin addini. Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To tuni dai masana tsaro suka fara tsokaci game da barazanar shugaba Trump kan Najeriya. Kuma na tattauna da Dr. Audu Bulama Bukarti, masani kan shari'a da tsaro a kasashen Afirka da ke zaune a Burtaniya, ga kuma abin da yake cewa. A gaskiya wannan barazana ce wadda babu daɗin ji kwata-kwata kuma bata dace ba, kuma abu ne wanda ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta ɗauka da gaske ta hanyar amfani da kafofin diplomasiya wajen fahimtar da shi shugaba Trump da gwamnatin Amurka cewa abubuwan da yake faɗa wato a kwana-kwanan nan da yawa daga cikinsu ba daidai ba ne. Misali yana nuna cewa ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyi da suke da'awar jihadi suna iya kashe waɗanda ba musulmai ba ne wato kiristoci, wanda magana ba haka take ba. Haka kuma yana nuna cewa da gangan gwamnatin tarayya ta kyale ƙungiyar take waɗannan kashe-kashe. Wannan shi ma ba daidai ba ne ba. Sannan kuma wannan barazana da yake cewa za su faɗa a Najeriya, duk da yake yana nuna cewa ba gwamnatin Najeriya za su yaƙa ko al'ummar Najeriya ba, a'a 'yan ƙungiyar Boko Haram da ire-iren su za su yaƙa. Wannan barazana da yake ba ta bisa ƙa'ida kuma ta karya dokar ƙasa da ƙasa, amma kuma idan yana so gwamnatin Amurka ta kawo wa gwamnatin Najeriya taimakon makamai da kayan aiki wajen yaƙar 'yan ta'adda, wannan abu ne da dukkan 'yan Najeriya za su yi marhaba da shi kuma har da ita gwamnatin Najeriya. To kamar ya kake ganin irin barazanar da ya na janye tallafin Amurka ga Najeriya saboda kamar nuna sakacin gwamnati? Haka wannan abu ne wanda zai yiwu kuma abu ne wanda shi shugaba Trump dama ya saba yi ga kasashe ba ma tare da sun yi laifin komai ba, ya ce ya janye tallafi. Kuma lokacin da 'yan Najeriya waɗanda suke cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi wanda kowa ya san ba gaskiya ba ce wannan maganar, lokacin da suka fito suna wannan maganar hatta a wannan kafar ta BBC sai da muka yi musu gargaɗi cewa fa gwamnatin Amurka za ta iya ɗaukan matakai dalilin wannan kiraye-kiraye nasu wanda zai cutar da 'yan Najeriya baki ɗaya. Misali yanzu idan aka janye tallafin nan waɗanda ake taimako marasa lafiya da masu gudun hijira da sauran masu bukata da ake taimako da kuɗaɗen da Amurka ke bayarwa ba iya musulmai ba ne, zai shafi kiristoci, zai shafi musulmai, zai shafi kowa. Haka gwamnatin Amurka za ta iya sanya takunkumin siyar da makamai ga gwamnatin Najeriya. Kuma mutum kaɗai da wannan zai taimaka shine 'yan bindiga da 'yan ta'adda wanda suke kashe musulmai suna kashe kiristoci, kaga wannan ma ba taimakon mu zai ba idan gwamnatin Amurka ta daina siyar mana makamai. Haka kuma za su iya sa takunkumin tattalin arziki, wannan ma zai cutar da musulmai, zai cutar da Kirista. Saboda haka aikinmu ne baki ɗaya 'yan Najeriya da musulmi da Kirista duk mu fito mu nuna gwamnatin Amurka cewa lalle akwai matsalar zub da jini a ƙasar mu, amma ba ware wani addini yayi yake kashewa ya bar wasu ba. Kamar me kake ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi? To gwamnatin Najeriya ta yi aiki da lura, ta yi aiki da hankali. Kada mu biye wa shugaba Trump yana maganganu na tada hankali, yana kiran ƙasar mu wulaƙantacciyar ƙasa, yana wato kamar zungurar gwamnatin Najeriya ita ma ta ce za ta fita ta yi masa irin yadda yake yi. Kada mu yi wannan, abin da ya dace mu yi shine mu yi amfani da hanyoyi na diplomasiya domin ƙoƙarin fahimtar da shi. In ka kula, haka shugaban South Africa yi wato Afirka ta kudu lokacin da shi Trump ya yi ƙoƙarin ɓata masa rai. Ya ce masa ba ni hujjoji na abin da kake faɗa, zan je in magance abin. Saboda haka mu yi ƙoƙarin fahimtar da su, kuma idan suka ce za su taimaka mana wajen yaƙar Boko Haram da ire-irensu, mu karɓi wannan, mu yi marhaba da wannan taimako, amma wannan taimako gwamnatin Najeriya za a bawa, kuma sojojinmu ne za su yi amfani da wannan taimako, ba wani soja za a kawo daga wata ƙasa ba tare da yardar mu a ce zai faɗa a ƙasar mu ba.
Dr. Audu Bulama Bukarti kenan masanin tsaro a ƙasashen Afirka da ke zaune a Burtaniya. Gwamnatin Najeriya ta ce ta ƙara zurfafa haɗin kai da ƙasar China ta ɓangaren shimfiɗa hanyoyi da gyaransu a wani ɓangare na ƙoƙarin da ta ce tana yi don samar da hanyoyi masu inganci a ƙasar. Ƙaramin ministan ayyuka barista Bello Muhammad Goronyo ne ya sanar da hakan bayan jagorantar wata tawaga zuwa wata ziyara a ƙasar ta China ta tsawon mako ɗaya. Dubban rayuka ne dai ake rasawa duk shekara a Najeriya sakamakon haɗura masu alaƙa da rashin kyan hanyoyi. Ga dai ƙarin bayanin da ministan ya yi wa Haruna Shehu Tangaza game da makasudin ziyarar. Makasudin wannan tafiya tamu zuwa Sin shine domin mu sanu da kamfanoni da kuma wasu ma'aikata na gwamnati na ƙasar Sin wato China domin na farko mu yi musayar ra'ayi na yadda suke gudanar da ayyukansu musamman na gina tituna a ƙasarsu. Na biyu kuma mu ga wace dabara ce wani salo ne za mu iya kwaikwayo daga gare su domin mu gina ingantattun tituna a Najeriya. Sanin kowa ne shine a cewa ingantaccen titi shine ke iya bunƙasa cigaban tattalin arzikin kowace ƙasa. A ina da ina kuka je a can ƙasar ta China yayin wannan ziyara? Waɗanne wurare ne kuka ziyarta? Mun je wurare da dama. Akwai inda har muka shiga sabon speed train da ake abuna mai cin kusan kilomita, jirgin kasa mai tsananin gudu wanda mun shige shi mun yi wajen awa 3.5 kenan kilomita kusan 1,000 da wani abu kenan. To mun kuma ziyarci kamfanoni daban-daban kuma gaskiya tattaunawa da muka yi da su ta kawo fahimta da daidaito kwarai da gaske wurin ganin yadda za su yi su shigo su ba da gudunmuwa da ta dace wurin bunƙasa ainihin cigaban gyara da kuma aiwatar da wannan ƙuduri na shugaban ƙasa Ashwaju Bola Ahmed Tinubu na inganta hanyoyi na Najeriya. Kamar yadda muka sani a Najeriya muna da hanyoyi masu tsawon kilomita kusan 200,000, kilomita 36,000 na gwamnatin tarayya ne, saura kuma na gwamnatin jihohi. Kuma titunan mu suna cikin halin ni'yasu domin suna cike da ramu da kuma karewar gadoji da dai sauransu, wanda yake inda aka fito ba mu kula mu mai da hankali akan waɗannan abubuwa ba. Idan haka ne me wannan tawagar da ka jagoranta zuwa kasar China ta dawo da shi nan gida Najeriya? Abin da muka dawo da shi shine ayyukan da muke yi a Najeriya ƙarƙashin wannan ma'aikata. Za mu ƙara samun ingantaccen kayayyaki na zamani wayanda muka gani physically, mun gansu ga idonmu kuma mun gaya masu wayannan kamfanoni wayanda muke aiki tare da su cewa duk wani aiki da za mu bayar nan gaba dole a tabbatar da cewa irin wayannan kayayyakin aiki ƙwararri na zamani su za a yi amfani da su. Na farko kenan. Na biyu kuma sun yi mana alkawarin cewa za su ba mu gudunmawa na wajen ganin cewa sun yi training din ko in ce sun yi bita horaswa na matasanmu da suke aiki a ƙarƙashin ma'aikatanmu da kuma ita kanta FEMA domin a ba da horaswa wacce ta dace da yanayin da muke ciki wajen gudanar da waɗannan ayyuka da ake yi. Ƙaramin ministan ayyuka na Najeriya kenan barista Bello Muhammad Goronyo. Yanzu a Najeriya karfe 7 ne saura kusan minti 16. Haka ma wato a jamhuriyar Nijar, Awwal Ahmad Janyo ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. Tun a farko kun ji Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya bayan ikirarin ana kisan Kiristoci. Madalla yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taba kiɗi taba karatu wanda a yau ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon yana tare da abokin aiki na kana takwara Haruna Ibrahim Kakangi. Haruna barka da zuwa filin taba kiɗi taba karatu. Haruna barka da warhaka. Barkan ku dai masu sauraro. Sai in ce labarin farko ko? To bari mu fara da labarin farko. Haruna ka san akwai wannan fashi da aka yi a makon da ya gabata kenan a Faransa, wanda fashin da yake matukar jan hankali, kusan fashi ne wanda za a ce ya shiga tarihi, inda wasu mutane suka balla gidan adana kayan tarihi a tsakiyar birnin Paris, babban birnin kasar Faransa. Na'am. Suka saci wasu kayayyaki na ƙawa kenan za a ce, kuma masu tarihi saboda na wata sarauniya ce. Na'am, shine wadda ake cewa gidan tarihin da ya fi kowane shahara a duniya ma ba ma a Faransa kaɗai ba. Shine aka fi ziyarta a duniya, gidan tarihi na Louvre kenan. Na'am. To tun daga wani lokaci dai hankula suka tashi gaba ɗaya a duniya, saboda kamar wani abun kunya ne ake gani ga hukumomi, haka ganin irin shaharar da wannan gidan tarihi ya yi, da kuma darajar su waɗannan kayayyaki da za a iya cewa an zo an sace. So abin da ya faru shine wasu mutane ne, su waɗanda suka yi fashin kenan, suka zo da wata irin mota haka kamar tifa za a ce, wanda take da tsani a bayanta. To shi tsanin yana da wani irin abubuwa, kasan saboda ci gaban zamani. Kamar irin wannan da masu gyaran turakun lantarki ke amfani da ita. Yawwa, to irin shi suka zo da shi. Saboda haka da za su yi fashin ba ta kofa suka shiga ba, to ta gefe suka shiga, daidai saitin ɗakin da ake aje da waɗannan kayayyakin masu daraja. Su da wannan tsanin ya ɗaga su suka je sama, suka je daidai winda, wato taga kenan. To kuma ka san irin tagan can tana da ɗan tsawo haka, tana da girma. To glass ne, sai suka fasa gilashin, sai suka shiga suka faffasa, suka ɗauki abin da za su ɗauka, kamar sarƙa da ɗan kunni da awarwaro da kambin, amma sun yadda kambin wurin tafiya, kambin da sarauniya take sakawa. Abin da dai aka kiyasta shine cewa kayan da suka sata darajar su ta kai wato dala miliyan 120 suka sata. To yanzu sun tafi. Abin da dama ya faru ne a ranar 19 ga watan Oktoba. To shine ake ta kama su. To an kama guda biyu dama daga cikin waɗanda ake tunanin mutanen da suka shiga suka kwashi kayan. Na ji a farkon sadda aka yi wannan al'amarin, na san an kama mutane biyu. An kama mutum biyu, ɗaya daga cikinsu ma yana ƙoƙarin ficewa daga ƙasar. Ya je Algeria. Kuma an ce ya yi bukin ko kuma ya sayi tikiti ne na tafiya ne, ya san haka kamar zai gudu kenan. Yauwa, sayan tikiti yana ba da bayanai da dama akan mutum. Idan ka sai tikiti aka ga babu batun dawowa ba na dawowa, to ana ganin cewa ka sai akwai zargi akan ka. Yauwa, to shi an kama shi da wani kuma wanda aka kama ɗayan. To yanzu an sake kama wasu mutane 5 ne, kuma a cikinsu ana tunanin ɗaya daga cikinsu yana daga cikin waɗanda suka shiga wurin nan suka ji. Ka san a farkon masu hukumomi suna tunanin wannan satar tafi karfin mutum biyu. Kwarai da gaske. Suka ce wannan satar tafi karfin mutum biyu, don haka dai akwai hannun mutane da yawa. Ai zargin da ake yi kenan cewa satin tafi karfin iyakan mutanen nan da suka je suka yi wannan. Saboda haka nan akwai sauran mutane da ake tunanin za a shine ake ta baza koma. Shine yanzu to an tsare waɗannan mutane 5 din, ana son za a kama su a tsare su, a musu tambayoyi. To amma su sauran mutanen ba a faɗi takamaimai wace rawa suka taka ba, baya ga shi wannan ɗayan na uku kenan cikin mutum 4 da suka je suka yi satan, tunda mutum 2 suka shiga suka yi sata, mutum 2 suka tsaya a waje daidai kan taga din, a jeho musu su saka a sukuta abin nan su sauko, da tunda da suka gama suka sauko sai suka hau wasu babura suka gara gaba, kafin suka je suka shiga mota suka ware suka tafi a sanya. Na ji an ce ita ma wannan motar ta sata ce. Ita ma motar ta sata ce. Ai wannan fashi zai ci gaba da daukan hankali sosai gaskiya, saboda girman shi da kuma kasancewa abun kunya. Kwarai da gaske. Yanzu haka ma an ce hukumomin shi wannan gidan ajiye kayan tarihi sun kwashe sauran kayayyaki masu daraja na gidan tarihin, an mai da su babban bankin Faransa. Babban bankin ma za a ɓoye su ne a wuri mafi tsaro a bankin, ginin da ke ƙarƙashin ƙasa na bankin.
wuri mafi tsaro. Inda za ka gane wannan babban abu ne ga ita kasar Faransa, musamman yadda kusan kullum tusar da abin ne ya faru, wannan labarin ya ci gaba da bayyana a kanin labaran kafofin watsa labarai musamman na Turai. Kwarai da gaske. To Haruna, tun da kayi maganar sata, ni ma labarin da zan bayar na sata ne, amma dai ba ta yi girman waccan ba. Kuma a makwabciyar Faransa din ce, wato a Spaniya ko kuma Spain. Su kuma 'yan sanda ne a Spain din suka tarwatsa ko kuma suka kama wani gungun masu aikata laifuka da suka kware wajen satar, kasan ko menene? Kujeru. Kujeru na zama dai. Kujeru na zama. Sun kware ne wajen satar kujeru daga otel-otel da gidajen abinci da wuraren shan barasa. Kasan a irin waɗannan ƙasashen zaka ga akwai irin waɗannan gidajen abinci sukan fitar da kujeri har a waje. A waje ba? Wani lokaci a sa lema domin waɗanda ba sa sha'awar zama a ciki. Yawwa. To su kuma ana ɗan shan iska ana ɗan shan iska, ana ɗan kora abin da ake korawa haka, ko ana cin abin da ake ci. To shine ranar Laraba ta makon jiya su 'yan sandan suka kama mutane 7 an zarge su da sace kujeri fiye da 1,100 a cikin watanni 2 kawai. A cikin watanni 2? Suna bi irin waɗannan wuraren su ɗauki kujeri watakila da sunan za su je su ɗan zauna sai su wuce da su. To an gano cewa sun sace kujeri 1,100 a cikin watanni 2. Wato su waɗannan mutanen kuma da suka hada da maza 6 da mace 1 suna zuwa ɗaukar waɗannan kujeru ne a cikin dare. Kuma saboda da sun ɗan zagaya lungu shi kenan ba za a gansu ba. Kuma sun sace waɗannan kujerun ne daga wurare 18 a birnin Madrid da kuma wani ƙauye da ke kusa da shi da ake kira Talavera de la Reina. Kuma sun yi wannan satin ne a cikin watannin Agusta da Satumba na wannan shekara. Abubuwan da suka sace kujerun an kiyasta kuɗinsu ya kai euro 60,000. Daidai da dala 69,000 na Amurka. Shi wannan gungun na barayin idan sun saci kujerun sai su tsallaka iyaka su shiga kasar Morocco su sai da waɗannan kujerun. Kasan da shike Morocco da Spain ba nisa kwarai da gaske, an ce kamar kilomita 15 ne ma ta ruwa. 'Yan sanda sun ce har a ƙasar Romania can a gabashin Turai can ma sun je sun sai da waɗannan kujerun. To yanzu dai an kama su, suna fuskantar zarge-zarge guda 2, wato shiga ƙungiyar masu aikata laifuka da kuma yin sata.